suna da yawa amma ɗaya zan faɗa. Wata rana a wani gari an san wani sharifi da kika manzo Allah, to amma mutum ne mai barna da badala. Wannan barnar da yake da badala sai ya sa wata rana har ya mutu da ya mutu aka jefar da shi akan bola a gane shi kowa ya banza da shi. Babban malamin gari sai ya yi mafarki, sai yana na Fadima, sai Fadima ta ce masa, kai tabba ɗan kama da shi sa ka bar shi akan bola, da ɗanka ne za ka bar shi a wurin. Sai ce ya Fadima, ai baya sallah baya kaza kuma da kaza duk ne ta ya faɗa. Sai na Fadima ta ce ne awa ma ya sabu karamuna, shin karamcin mu bai ishe shi ba, bai ishe shi cewa shi ɗan Fadima ba ne, wannan bai ishe shi ba. Shi sa ta ƙarshe da zan faɗa ya haƙuri daɗi nake ji, ina wurin maulidin sayyida Fadima, ina ji a jikina ina tare da ƴaƴa da kuma jikokin manzon Allah, ina ji kamar ina tare da ɗan uwana jikokin Annabi Muhammad. Saboda haka wancan sai aka aike shi sai ya yi nan, sai aka ce idan ka je Madina akwai wani sharifi, idan ka je ka ba shi wannan hadiyar ka ce inji. Ya je sai ya nemi wannan sharifin, sai aka nuna masa shi, sai aka ce amma dan shi'a ne, yana zagin su sai na Umaru. Sai ya ce to ba zan ba shi ba tunda dan shi'a ne. Sai juya ya tafi. Dare na yi yana cikin masallacin manzon Allah, sai mafarki an yi tashin kiyama, kowa ya yi layi, manzon Allah yana cewa wuce yana ceto, da idan an zo kan shi sai manzon Allah ya kau da shi ya ce ban kashin, an zo kan shi sai manzon Allah ya kau da shi ya ce ban kashin, ya sake dawowa ita kai ya Rasulullah ba ta gane ne wani ni ne fa, sai ce ba ta tare da Fadima jinan, sai ce Rasulullah ina son Fadima, sai manzon Allah ya ce ina Fadima, sai ma da ba ta kowa alaihi salam tana fitowa sai manzo Allah ya tafi mata ce ba an ba da tare da kawo ɗana ba, yace sai ce ne ba ta bashi ba, sai yace saboda dan shi a ne ba zai na zage su sai da ba uku. Sai na da fadi ba ta ce ina Umar ne yake, sai da sai da Umar, sai ta ce kai Umar za ka yi hisabi da ɗana a gaban Allah ranar kiyama ne? Yace wanne mutum ba zai iya ba, ya sai da ba zai iya ba. Sai ta ce to kaji kuma tun ma ba zai hisabi da ɗana ba ranar kiyama, sai kai za ka ba ka samu ka kawo wa ɗana ka ce a'a ba za ka ba shi da yana zai kuma. Wannan maganganun suna fito da kimar ahlul bait, amma bulala babu wanda ya kamata a gaishe yana koyi da Annabi Muhammad bin Sharifi. Babu wanda ya kamata a kai shi yana koyi da manzon Allah irin jikan manzon Allah. Shi sa Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Suwa ya al-mutahharuna? An gane? Saboda ka kaka ce ni sharifi ne bari in san da na dama, ai Fadima ta tsaya ma, ta tsaya ma, amma ba ta da kurarta. Duk sharifin da ta gaishe yana fama da talauci, in zai sa mutum ya yi cikin wahala, ka duba ya kauce wa hanya, wallahi ya kauce wa hanya. Idan ba sharifi ya tsaya ta kai siratal mustaqim, wallahi annabi ba zai bar shi ya sha wahala ba. Aji sa aka bada kona su, saboda a duniya za a kona su. Ku yi abu ya yi amfani da wannan lafazin, a duniya za a kona su. Su ya kamata a kai suna bin manzon Allah, ana bin kafin su a baya, ana tafiya. In kamar sallah sai wani wanda yake tare da yake da ai sallar ma ba haka take sharuɗe ba, ni ma ba ba. Shi kenan kai ba, shi kuma ya zo sai yana tare da kai ba. Waye zo da shari'a, kakan kai ne ko? Waye ya kamata a gani yana koyi da abin da kakan nashi ya shi. Idan ɗan makaɗi ya yi kiɗa, ɗan mawaƙi ya yi waƙa, jikan annabi ne ya kamata a gani shi, ya yi koyi da shari'a. Don haka,
kowa in kai kana jin sunan Allah a cikin ka to a ga kana jin manzon Allah kamar yadda annabi ya ce to kakan da aka zai ta saka fiye da yadda wanda baya yayya a gare shi in ka sharifi yana da sirri to yayi ko da kai shi zai kamata in kuma ya kauce sai a bashi sai mai arzikin gidan manzon Allah shi ne wanda za a kai shi yadda annabi na Aisha take ce masa ya Rasulullah ya kike wahalar da kanka alhalin Allah ya gafarta masa ba ta kaddama ni ba su mata a kan sai ce ne afala aqula abdan shakura shin ba na zama bawa mai yawan godiya ba annabi ya yi sallah kafa ta kawo gura sai kuma ta koma ta ce kafar nan ba ba ce ba kana jikin manzon Allah haka ya kamata a ganka Allah da addinin musulunci ya kasance mutane su zo wurin mu su karba mutane su zo wurin mu su karbi ne sabon da kakan wa annabi Muhammad ya zo da shi ba ya kasance mu ba mu yi karatu ba sannan kuma mun tsaya shari'ar ma ba za mu bi ta ba Allah ya saka da kai gidan sarauta ina ba ku girma irin naku Allah ya ƙara kusanci da kuma sharifai ina godiya ina kuma ƙara kama gaba da kuma wurin da kan ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in kwana Allah ya kafa da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa wannan taro an fara shi kenan kuma za a gama ba har a gaban Fatima yadda sharifi ya faɗa Fatima ta karɓi wannan taron tabbas sai ga Fatima ta karɓi wannan taron duk wanda ya zo da abin da ya zo da shi ba zai fita da wata bukata ba a nan face sai Allah ya biya ta alfarma sai ya yi assalamu alaikum wa rahmatullahi Allah ya saka da kai shari'a